Labari da ɗumi-ɗuminsa. Kotu ta yanke wa Murja Ibrahim Kunya hukuncin gidan maza. Gidan yaro kuke cewa ko gidan ɗan kande? Mu 'yan uwanta 'yan TikTok gaskiya ba mu ji daɗin wannan hukuncin ba. To Allah ya fishe mu ya ci gaba da kare mu don tsarkin barkon annabi. Kowa ya rubuta comment da amin alfarmar fuskarsa. Sannan ka yi like don arzikin yatsansa. Yi mana subscribe don ya Rasulullahi don ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kyauta ba tare da ka biya ko sisin kwabanka ba. Tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa duk don arzikinsa da yi don a rika sanar da kai da tsarin mun ɗora bidiyo. Kafin mu sake muku cikakken wannan rahoton bari mu ɗauki wannan tallar don samun ɗan abin sakawa a aljihunanmu. Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu, sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite bangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a kofar Kaura opposite Islamiyyar Riyadul Qur'an Aminu Dan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege Saratu Street. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. To madalla ga cikakken rahoton ba tare da ɓata lokaci ba, kuma muna kyautata zato da za ku tsaya ku kalle shi har zuwa ƙarshe. Kotu ta aika da Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan yari. Kotun shari'ar musulunci da ke filin koke a Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halluru ta aike da 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan yari. Lauya barista Alami da Abba Sauran ɗinki ya karanto mata kunshin tume-tumen da ake mata wanda ta musanta. Ana zargin Murja da bata suna tare da barazana ga Aisha Nazim Izzatsu da kuma Ashiru Idris wanda dukkaninsu abokananta ne. Kotu ta ɗage ƙarar zuwa 16 ga watan Fabrairu da muke ciki. Sai dai lauyan Murja barista Yasir Musa ya nemi a tura ta Hizba maimakon gidan yari.
amma kotu bata karbi roƙon baristan ba. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Kotu ta yanke wa Murja Ibrahim Kunya hukuncin gidan maza. Gidan yaro kuke cewa ko gidan ɗan kande? Mu 'yan uwanta 'yan TikTok gaskiya ba mu ji daɗin wannan hukuncin ba. Amma muna mata addu'a Allah Ubangiji ya ba ta ikon cinye wannan jarabawa. Sannan kuma izina ga mu 'yan baya sai mu kiyaye, saboda an ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, yi ƙoƙari ka shafa wa naka ruwa. Da ma abun kunya na fa ƙara ta'azzara yake wallahi, saboda a ban gane wallahi tallahi. Haka kaddarar ka ta zo. To misali to ni na ja kaina? Ai ba misali kawai kai aure mana. Wallahi wai mutumin nan wai na je gidansa hawa ne kai. Allah kai. Ai wallahi tallahi. Ka dau bashi bari mata bizan lokaci na. Wallahi ko bakwai za ka yi na wuce ka. Wai hadda wai mutu wai za a yi sallah wai ba zan ja ka sallah ba. Wallahi ne zan ja, za ka ja ni sallah. To misali to wani abu ne? A'a, ya za ka ja ni sallah kana tunanin duniya da rayuwa. Ni kuma da wannan tunanin ka da tunani kake za ka haɗa laifi za ka yi buru za ka yi kaza. Gaskiya da ya Ni kwana wuce lissafin ka. Gaskiya ya kamata a same ni wallahi ai mun garan bawul. To komai sai an maka. A samu bulala 50 masu. Saboda ka isa ne kai na gaske. Ba banga zan fito ai. Zan ba dan Kabiru. Bakin gajawa. Ana ma ka ma dan Kabiru ko ka ko ba dan Ladi. Kan kuma dan gwamnati dan talata.